wato wata amarya ce da aka kawo ta mahariji. Kullum shi ya saba ba gajiya, zai kwana a kanta, ya tashi a kanta, ya wuni a kanta, shi ba damuwar shi ba ne. In ya tashi zai tuɓe kayan shi digidir, yana yawo tsirara haihuwar uwar shi. To ita ba komai ma yake damunta ba a rayuwarta. Irin wannan tsiraici da zai yi gaba ɗaya sai ka ga gaban shi ya tashi a tsaye. Ba ya kwanciya gaban nan nashi tun da ta zo gidan nan. Daidai da kwana ɗaya ba ya kwanciya. Ko ya kwana a kanta yana saduwa da ita, ba ta burge shi, ba ta isan shi, inda zai ce ya gamsu ta ga gaban nan nashi ya kwanta. Ita kullum a haka suke. Gaban nan nashi a tsaye yake daram dam, ba a kwance ba. To ita ka ga sabo da wannan abu a gurinta abu ne mai mummunar wahala. Amma takan zaman haƙuri da shi, tana zaman haƙuri tunda amarya ce a tunaninta za ta zo ta saba ko kuma za a zo ya canza. Ba abin da zai canza shi in dai hariji ne. Inda yake hakan nan yake. To amma ita a tunaninta zai canza tunda amarya ce, ba ta san yadda abin yake ba. To fa babu abin da ya canza. Don Allah angwaye harijai, in ka riga ka san kai hariji ne ka auri 'yar mutane, ba sai ka tuɓe zigidir haihuwar uwarka kana yawo a gidanka ba. A'a, duk da dai gidanka ne, za ka iya yin haka ka sake, ba wanda zai hana ka. To amma babu kyau har ga Allah. Saboda wani zai iya kashe wani a cikin soyayya saboda ba su saba ba. Ba yanda za a yi ka kawo 'yar mutane ba ta saba da wannan abu ba, ka ce kuma wai kana so za ta saba, ba zai yiwu ba ne. Sai dai in harija 'yar uwarka ka samu, to a wannan fannin sabo ba zai zame mata wani abu mai wahala ba. Saboda ita 'yar uwarka harija ba za ta ji komai akan wannan abu ba. Amma duk macen da ta cika mace ba harija ba ce aka kawo maka ita, ba za ta ji daɗi ba, ba za ta taɓa sakewa da kai ba. Saboda azaba kawai za ta riƙa ji kamar kana ba ta, ba za ta gane auren soyayya kuke ko auren ƙiyayya. To me ribar shi? Kai kana ga ka cika namiji, gabanka kullum a tsaye yake, hankalinta ba zai kwanta ba saboda ai hakan da ka zama in ka tashi a kanta kana yawo tsirara zigidir zigidir, kana ga hakan burge ta yake. Ka tashi gari ya waye daga kai sai ɗan gajeren wando kana yawo a tsakar gida, ba ka da matsala, kana ganin ai amarci kake. To ita kuma wannan ma shi ne kaɗai abin da yake sa mata faɗuwar gaba a kullum a zamantakewanku na aure. Saboda ba ta saba ba, ka zo mata da wani sabon abu. Shi wannan sabon al'amarin da ka zo da shi ba za ta taɓa sabawa da shi ba fa. Kafin ka samu macen da za ta saba da shi abu ne mai wahala. In kuwa za ta saba da shi sai dai fa ka riƙa zama cikin sutura a jikinka, ka daina yawaita tsiraici. Kuma gaban nan naka a ce in dai har za ka sadu da ita a ce akwai lokacin da zai kwanta, akwai lokacin da zai tashi, ba wai ko da wani lokaci ka riƙa nunawa a tsaye yake saboda kai ango ne ba. Saboda akwai lokacin da ta ce min haka sai an tashe ta, an ce tashi ke amarya, a huda madara a ba ta a ce sha. Saboda tsabar azaba ita tana ganin kamar suma ma take so ta yi. Wani lokacin ba ta gane ma an kai gacin me ba a kai ba, ba ta ganewa. Amma shi ba damuwan shi ba ne. Tunda dai ga ta nan an kawo mishi nama har gida, shi yana ga ba a kyauta ba ne, ai amarya ta ce. To ba a haka. Ita kwata-kwata ba ta jin daɗi. Yau to ko ba madara ba, ko mene ne aka tashi aka ba ka aka ce ka riƙa sha ka riƙa sha, amma dai in ba ka hayyacinka, ai an san ba ka hayyacinka. To a nan gurin ya kamata mutum ya yi wa kansa uzuri, ya duba ya ga wace mace ce za ta iya ɗauke ni, ko wace mace ce za ta iya jure wannan abu da ni nake yi. Sai ka duba a daga sannu daga sannu. Ba wai fa ka tilasta wa 'yar mutane wannan harka ka ce dole